Bullet Production. ka yarda mini ya annabi sayyidil anbiya'i ka yarda mini ya annabi sayyidil anbiya'i Allah da sunan ka zana fara sayyidil anbiya'i dubun salati ka kara sayyidil anbiya'i alihi sahabbansa duk na kira sayyidil anbiya'i wanda duk yayi riko da annabi na da bai sha wuya ba Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد كيرد مني النبي سيد الأنبياء تنانينا كيني النبي سيد الأنبياء كوبتي نكي أكي النبي سيد الأنبياء كيني قاتن دنيا النبي سيد الأنبياء كيني مرب halitta annabi ta mu je shugaba da ba'i ayi mini ya annabi jalabi a karan ya annabi taraki na roƙa ya annabi komai sai da kai Ahmad na ji ba kai ya kai ba ka yarda mini annabi sayyidil anbiya'i to ba sai da kai annabi sayyidil anbiya'i ceto sai da kai annabi sayyidil anbiya'i burina na ganka annabi sayyidil anbiya'i kar a ce mutuwa ta zo min idanu ba su ganka ba zai ba mu bayan annabi ka cece mu ya annabi ruhi da jiki na annabi amince mini ya annabi in faɗa ba ya kai ba ka yarda mini ya annabi sayyidil anbiya'i accept my dua annabi sayyidil anbiya'i yalwar arziki annabi sayyidil anbiya'i ziyara na zogon annabi sayyidil anbiya'i na yau tozali da kai wallahi na samu riba mai kyawun shirya ne annabi ga kyawun haƙora ya annabi ga kyawun idanu ya annabi la ilaha illallah kai banga tamkar gwani ba ka yarda mini annabi sayyidil anbiya'i salati muka yi gare ka sayyidil anbiya'i ko karatu muna ambatanka sayyidil cikin mafarki na ganka sayyidil anbiya'i ilahu kai ya zaba annabi shi ya saba kamar ka kyakkyawa kake annabi mai tausayi kake annabi mai adalci ne shi annabi sadaukin sadaukai annabi kai muka sa gaba ka yarda mini annabi sayyidil anbiya'i ya Fatima ki amshi batuna sayyidil anbiya'i
san zaki mini ya ummina sayyidul anbiya dan ƴaƴanki karki barni da kaina sayyidul anbiya ki min tallafi ki kai ni ga annabi ba za na ki ba bawanka ne ka amshi yabona ka san ni ka san dukan nufina ka karbi begen da kanka na bina basiru ma masonne rasul kasan ni tun ba a yau